Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci. Kun sani a baya, a bidiyo na baya wanda na yi gabatarwa, na kawo cewa da yawa ɗalibai sukan samu confusion ko rikicewa a yayin da suka ga waɗannan alamomin a tsakanin fraction. Sannan wanda na ce a bidiyo na gaba, za mu ɗauke su in Allah ya so ya yarda ɗaya bayan ɗaya mu yi bayanin idan ka gani waɗannan menene ya kamata ka yi. So a nan, idan ka ga fraction haka, ga wannan ga kuma alaman tarawa a tsakiya, za ka yi abin da ake cewa za ka nemo LCM, lowest common multiple. Sannan shi ma in ka ga minus a tsakiya, abin da ka yi a nan ka nemo LCM, shi ma shi za ka yi a nan, za ka nemo LCM. Idan kuma ka ga multiplication ne a tsakiya, to akwai abin da ake ce ma direct multiplication. Ma'ana za ka yi multiplying 5 ɗin nan na sama da ɗan uwan shi wannan 3 na sama. Za ka zo ƙasa shi ma za ka yi multiplying 8 ɗin nan da ɗan uwan shi wannan 5 ɗin. Shi ne direct za ka multiplying numerator to numerator, denominator to denominator. Wannan shi ne numerator, number da ke sama. Wannan shi ne denominator, number da ke ƙasa. Shi ne akan ce 5/8. Saboda haka za a yi multiplying ɗin na sama da na sama, na ƙasa da na ƙasa. Haka nan idan kuma ka ga alamar rabawa a tsakiya, za ka yi abin da ake ce ma reciprocal. Yanda ake yin reciprocal shi ne, wannan na saman zai zauna yanda yake, wannan ma na ƙasan zai zauna yanda yake, amma shi tarawan sai a maida shi, rabawan sai a maida shi ya zama sau, a cire shi, ma'ana a cire sai ya koma times. Nan kuma za su yi interchanging, wannan na ƙasan zai koma sama, wannan na saman zai dawo ƙasa. Shi ne abin da ake kira reciprocal. Idan kuma ka ga alamun daidaito, wato equality sign a tsakiya, shi kuma abin da za ka yi abin da ake ce ma cross multiplication. Wannan da wannan, wannan da wannan, za a yi multiplying ɗinsu. Saboda haka yanzu za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, sai mu yi bayaninsu, mu yi solving ɗinsu, mu ga amsan da za mu samu. Wannan shi ne number 1, wannan shi ne number 2, wannan shi ne number 3, wannan shi ne number 4, wannan shi ne number 5. Yanzu za mu fara ɗaukan number 1, inda muke da 5/8 a tara da 3/5. So a nan na gaya muku dama za a nemo abin da ake ce ma LCM. The first stage shi ne za mu nemo LCM. Ma'anar LCM ɗin nan shi ne lowest common multiple. Abin da ake nufi da multiple shi ne a samo wata number wanda za ta daidaitu, za ta shiga, za ta yi multiplying. Idan an ninninka 8 da wasu number, za a same ta. Idan shi ma an ninninka 5 da wani number, za a same shi. Misali, don dole sai mun ɗan buɗewa sosai saboda a fahimta. Misali, multiple of 8. Multiple of 8 zai iya zama 8 times 1, which is 8. 8 times 2, which is 16. 8 times 3, which is 24. So wannan shi ne multiple of 8.
san shi kuma kun ga gashi nan muna da 5 sai multiple of 5 multiple of 5 za mu iya samun 5 times 1 25 5 times 2 sorry 5 times 1 5 5 times 2 10 5 times 3 zai bamu 15 so kun ga mun samu multiple of 8 nan ga multiple of 5 gaba ɗaya da alamun a nan ya kamata mu samu lowest mu samu number da a nan da nan number da ya daidai da waɗannan a ce mun samu number a nan wanda shi ma a nan a cikin nan mun same shi to shine lowest mu mafi ƙaranci so a nan yanda yake gaskiya da alamun ba za mu samu multiple ba ta wannan hanyar ba za a samu multiple na wanda multiple na s ne kuma multiple na 5 ba ne so in ya zama irin wannan abin da ake yi nambobin ƙasan sai mu yi sau ɗinsu sai mu ce 8 sau 5 so LCM ɗinmu our LCM is 8 times 5 8 sau 5 which is 40 LCM ɗinmu kenan to sai mu zo sai mu rubuta sai mu sa 40 ɗinmu a ƙasa nan tunda mun samu LCM sai mu ja wannan division sign ɗin so yanzu me za mu ce mun samu LCM ɗinmu 40 yanzu me za mu ce yanzu za mu ce 8 za ta shiga 40 sau nawa ko kuma kana da ka iya ce 40 za ta raba 8 sau nawa so 8 za ta shiga cikin 40 ne sau 5 ko kuma 40 in ka raba ta 8 za ka samu 5 ne an gane so na yanzu nan mun ce 8 zai shiga 40 sau 5 to shikenan sai mu sa mun samu 5 sai mu ce 5 ɗin nan da 8 za ta shiga cikin 40 sai mu ce sau wannan 5 ɗin na sama that's 5 times 5 mun samu 25 sai mu ɗauko plus ɗin sai mu saka shi sannan kuma sai mu je wannan sai mu ce 5 za ta shiga 40 sau nawa ko kuma 40 a raba 5 za a samu nawa 40 a raba 5 za a samu 8 sai mu ce 8 ɗin nan da muka samu sai mu ce sau 3 so 8 sau 3 za mu samu 24 so yanzu kun ga mun samu 25 a tara da 22 a raba da 40 so 25 a tara da 24 muna da 49 over 40 shikenan mun samu answer mu in muna so mu mai da shi in form of mixed fraction sai mu ce wannan 40 ɗin za ta shiga cikin 40 sau nawa sai mu ce sau 1 da raguwan nawa da raguwan 9 sai mu sa raguwan sai mu sa over 40 shikenan mun samu answer mun samu LCM mun samu answer mu ku biyo mu a bidiyo na gaba don ci gaba za mu ɗauke su kaɗan har mu kai ƙarshe idan kun ji daɗin wannan bidiyon ku yi subscribing ku danna mana ƙararrawar sanarwa saboda yanda da mun sa bidiyo
za ku riƙa ganin shi. In Allah ya so yadda kamar yadda ne muku bayani a wannan tashan za mu riƙa kawo muku bayani akan lissafi cikin harshen Hausa. Bayanin nan har zai shafi past question paper na WAEC da NECO da yardan Allah. Sannan kuma akwai lakcoci wanda shi cikin harshen Turanci ne wanda ya shafi basic general mathematics na ɗaliban colleges of education. Na gode.